Labaran mako. Muzaharar Maulidi a Potiskum. Sama da Islamomi 500 ne suka fito zagayen muzaharar Maulidin haifuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Potiskum a ranar Asabar da ta gabata. Tsohon gwamna ya yi nasara a kotu ya kwace kujerar sanata a Benue. Yanzu haka an kwace kujerar sanatan PDP ne an ba tsohon gwamna Safwan na APC. An yi zaben, kotu ta ce akwai tasgaro da yawa da kuma ke tumurmure a sakamakon zaɓe. Kotun jihar Bauchi ta tabbatar da Bala Muhammad na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar. Dama dai jam'iyyar APC ta shigar da ƙarar da ke ƙalubalantar zaben gwamnan jihar na 2023 wanda ya baiwa ƙauren Bauchi nasara. Gwamnatin Nijar ta tisa ƙeyar MR. Gwamnatin sojan Nijar ta tisa ƙeyar Mrs. Hamma Ahmadu Solom da tsohon ministan cikin gida a gidan kaso. Ga ci gaban kanun labarai kashi na biyu wanda ni Abdullahi Abbas Potiskum zan karanto muku. 'Yan daba sun salwantar da ran DPO 'yan sanda a jihar Riba. 'Yan daba ɗauke da mugayen makamai sun halaka DPO ne a wani artabin da suka yi. Miyagun 'yan daba sun halaka DPO ne bayan harshashinsa da sauran jami'ansa sun kare. Nijar ta dakatar da haƙar ma'adanan uranium har sai baba ya gani. Kanal Dangiwa Umar ya ce shugaba Buhari ya yaudari jama'a ne kuma yana sane da satar da ake yi. Sojan ya ce gaskiya ita ce Muhammadu Buhari ya jagoranci gwamnatin da tafi kowace barna. DSS sun ba da shawarar cafke gwamnan CBN amma wasu masu amfana sun hana saboda tsoron tonon asiri. Wani dan acaɓa ya rasa ransa ne a wani hatsarin mota a jihar Kwara. Dan acaɓan da ya rasu ne bayan ya hatsari da wata babbar motar tirela. Hukumomi sun bayyana musabbabin abin da ya haddasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar Laraba, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ran mijin 'yar uwa abokiyar aikinmu, Malama Marakisiya Umar. Malama Marakisiya Umar, saƙon ta'aziyyar UGN Hausa zuwa gare ki. Allah subhanahu wata'ala ya ba ku haƙurin rabuwa da wannan bawan Allah. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa ya kuma haskaka kabarinsa. Saƙo daga UGN Hausa. A madadin shashin shirye-shirye na yau da kullum na UGN Hausa, ni Dr. Ruhullah nake ce muku sai mun haɗu a wani makon in Allah ya kai mu.